Baby. Sweetheart. Gaba ɗaya kin ɓoye baby. Wallahi baby ka san ana ta mana rabon gadon nan ne shi yasa. Wallahi. To ya ake ciki me yanzu yake wakana akai? To ana rabon. Riga ɗaya nake yawo baby. Ba ka samu damuwa an riga an gama komai. Ina so ne ma insha Allahu zuwa gobe. Baka kamar irin 1 million haka ko jari ne sai ka dan ja. Baby kika bani miliyan 1 akwai warka jami'in gaya miki. Miliyan? Wallahi miliyan 1. Billahi allazi kowa zan zagi uban kowa in hantari uban kowa a garin nan. Ki ban da miliyan 1. Tabbija. Haka damu menene to a ciki? To ya mota kuma da kika ce zaki siya mu baby. Kaman motan kaman wanne kake so? Na fi son doka. Ok to ba da ma gobe misalin karfe 1:30 ka same ni a nan Balango insha Allah. To ba matsala. Ina zuwa. Ina za ki je kuma baby? Zan dan je nan bayan da yanzu nan. A'a baby kuma muna cikin shakata to kuma cha tafi ki banni. Yanzu nan zan da ka bani minti 1. To karki dade. Amin. Sun rage asara. Ka san me faru? Me faru? Yanzu na ga ya ma sunanta? Wa? Mutum yakka. Budurarka mana. Yanzu na ga mashin ya buge ta. Ta yi juyi akan titi ya kai su 80. Ta mutu magana da ake ta mutu. Inna lillahi wa inna ilaihi. Ta mutu. Wai ta mutu. Ta mutu. Ina haƙura shege na ce. Wallahi kashe kaina ni ma zan. Gwara in mutu ni ma a huta. Ni wallahi kun ga dai ga rijiya can wallahi na fada. Kashe kaina zan yin fada rijiya can. Ku buɗa mun. Ababan Allah kai taukali mana. Ni wallahi. Kai hakuri mana. Ku kyale ni ababan Allah. Ababan Allah. Yawa ga amarka koya tun da ni da nake yayanta na yi hakuri ina zaman makoki. Me yasa kai ba za ka? To kai waye kai banza ne kai. Ina ruwa na da kai. Wallahi ni sai na fada. Amana ba. Ku bar shi fada. An ka ba ta fada kare ne kanka. Ku bar shi fada. Ku sake shi. Bayan Allah. To. Fada mana. Fada mana. Ba kai baban shi ba ka fada mu gani. Ai fada ba ne. Ka shiga mana. Ka fada da. Na fuskanci ba kauna ta kuce ba to don yau na haƙura amma ko ba bane na afka Allah.